wanda yafi kowa cancantan na bada wannan shaida. لما حفظ القرآن lokacin da ya haddace alqur'ani جمعني الشيخ به وقال هذا ولدكم كن معه دائما. sai shehu ya kama hannun shehu Hassan Sise, ya kama hannun shehu Lamin, ya ce wannan ɗanku ne amma kai na haɗa ka da shi ka zama tare da shi da'ima. أتذكر أننا كنا تعشينا مع الشيخ وعند ذهاب إلى البيت وجدنا سيد علي في الساحة جالسا. a lokacin shehu ya ce yana tunawa sun ci abincin dare tare da shehu, da suka fito suka samu sayyidi Ali a wani farfajiya a tsakani yana zaune. فنادى حسن قال أين أنت منذ أيام ما رأيتك؟ sai sayyidi Ali Sise ya ce, Hassan ina ka tafi kwana da kwanaki kwanan nan bana ganin ka. كل من حفظ القرآن فقط يريد أن يظن أنه انتهى من كل شيء. sai sayyidi yake ce masa ko daga an haddace alqur'ani kowa sai ya zaci shikenan ya gama komai bana ganin ka kwanan nan. فقلت له يا سيدي. sai shi Papa Lamin ya ce ma sayyidi, ya sayyidi, حسن الشيخ جمعني به وهو معي الآن إلى بيتي. sai shi Papa Lamin ya ce ma sayyidi Ali, shehu Hassan shehu ne ya haɗa ni da shi, yanzu ni ne na ɗauke shi kullum muna tare, yana gidana yana ɗaki na. فقال مرحبا بحكم الشيخ إبراهيم. sai shi sayyidi Ali Sise ya ce mara balalai da hukuncin da shehu Ibrahim ya yi haɗa ku na bi. معي يبيت ورائي على سريري. ya ce a ɗakinsa suke kwana a kan gado ɗaya, shi yana gefe shi kuma imam yana bayansa. 7 سنوات ونحن في هذا. shekara 7 suna zaune a ɗaki ɗaya, a ɗakin shi shehu. إمام شهد لي قال لي imam ya yi masa wata shaida yake gaya masa, إذا كنت أحب العلم وأحب الكتب idan kina son ilimi da littattafai فاقتديت في ذلك بكم. zan yi koyi da ku ne. لأني عندما كنت معكم على سريركم dan lokacin da na zauna zamana da ne a ɗakinka akan gadonka, كلما نمت وتحركت أجدك تقرأ في الكتب. sai ya ce da'iman idan na juya ko da na yi bacci in na farka in same ka kana karatun littattafai. وعلمت أن القراءة لذيذة، من هناك عرفت أن القراءة لذيذة. shi shehu Hassan yake gaya wa Papa Lamin, ya ce a wajenka ne na gane cewa ashe karatu mutum ya zauna yana ta karance abu ne mai daɗi. ومنك تعلمت حب الكتب. kuma shi shehu Hassan yake cewa shehu Lamin a wajenka na samu son karanta littattafai, na samu son littattafai, na duba wannan na ɗauko wannan na duba wannan na duba wannan, a wajenka na samu wannan. لأني أنا كنت مكلفا بمكتبة الشيخ إبراهيم. dan ni in ji shehu ni aka wakilta a ofishin shehu Ibrahim, ma'ana maktabar shehu ta littattafai, to ni ne wakilanta, ni nake dudduba su. لما أرسلنا إلى المغرب للتعليم yace lokacin da shehu ya aika su magarbi zuwa neman ilimi, قال لي لمن تترك مكتبك؟ sai shehu ya ce masa wa za ka ba wa makullin ofishina? قلت لولدي الحسن. sai shi fafa ya ce wa shehu zan ba wa ɗana Hassan ɗin nan, shi zai rike. هل هو يستطيع؟ sai shehu yake tambayan fafa ya ce masa Hassan zai iya rike min wajen nan? قلت نعم إن شاء الله. sai shi fafa ya ce kwarai kuwa zai iya baba. هكذا كنا. ya ce shehu nan ya ce haka muke tun wannan lokacin. القاهرة وكنا في بيت واحد. har kuma muka tafi Alƙahira Misra, nan ma muka sake haɗewa da ni da Imam Hassan a ɗaki ɗaya. وعندما أخذ الليسانس وذهب إلى لندن. lokacin da ya karbi kaman takarda ta diploma ta digiri, certificate ɗinsa ya wuce London, shi Imam Hassan. وأنا بقيت بعد أن أخذت الليسانس أريد الماجستير ماستر ديجري. sai shi Shehu Lamin ya karbi digiri ɗinsa a Misra, sai ya tsaya shi a Misra ya nemi ya zama masters, ma'ana ya masters ɗinsa a nan, shi kuma Imam ya wuce Ingila don ya je ya nashi a can. وذات يوم كتب لي ولدي. sai shi wata rana Imam Hassan sai ya rubuto wa shehu nan wasiƙa, رأيت مشهدا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. sai ya ce masa na ga wani mashhadi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, يجع يديه علينا أنا وأنت. na ga Annabi Muhammadu yana ɗora hannunsa a kaina da kanka. ويقول Shi manzon Allah yana cewa, أهلكم أهلي. yana gaya mana cewa